Kuma uba na kama kyau ni yake zagi a Instagram yau ni yake zagi a Instagram yau da safe ni yake zagi ko ni yake zagi a Instagram ko haka kai ka ci mun mutunci ko ko ya kula ka tana ala ko ida ke magani na ko magani na ida ke magani ko ida ke magani na ko ida ke magani na wallahi yau na gaba yanka yau na gaba yanka ni da rika zagi amma ta angon nan ganin sai ni zai wa haka Berani nak kai. Bama. Sekarang berani nak. Sekarang berani nak. Kita mana kamu berani nak? Berani nak. Berani nak. Bros, bukan kita mana kamu berani nak? Ketika kita berani lagi nak. Nanti kemana berani nak gaji? Wallahi sekarang mau keluar. Sekarang si mama berani bes. Dan Allah dan Anda kemudian menggaji bros. Dan Allah kemudian ni kebutuhan mungkin kebutuhan ni sudah handu na bros. Dan Allah bros gaji. Ni ka kara da kika mana zagi na dan Allah ka duba din tabi dubu maka zagi bros da Allah bros